wata shakallo. Bara in baki example. Come malai. Wannan ai san mu ne ai. Kai da Allah. Da ka ɗiba kayan mayanka. Sai ka ta wasu abubuwa kamar baka da hankali. Oga ne ke aiki to a ciki. Da Allah ka tashi da Allah. A ta da mun da basir din Allah. Kika ce ba ki ji ashe kina ci. Me kake da bukata? Ita ce tambayar da ya kamata ki fare min lokacin da kika ganna a nan gurin. Miki ya mai hangen nesa. Ina dan gata yake. Wallahi rabona da shi tiran da muka da shi ka bayyana har yau. Ranar da muka haɗu kafin in bayyana ai na san ya gaya miki abubuwa da yawa. Me da me ya ce miki? Wallahi ba abin da ya faɗa min. Zai faɗa min kenan ka bayyana. Ka yarda da abin da na faɗa maka. Ta yaya aka yi kika san shi? Abokin shi ne ya ɗan da shi. Umar MB. A can guwa shi yake. Kagoro. Beta. Ko da ke ba ma zan mayar da ita ba. Na fuskanci kin bajin yaranta. Daga yanzu ki bace daga sabgarsa. Na'am. Abin da nake nufi daga yanzu idan ma kina tunani ko yunƙurin taimakonsa ki resignin daga aikin. Idan ba ki resignin ba ni zan maki resignin daga zaman duniya. Kin ganna a karo na biyu. Kar ki sake ki sake gani na a karo na uku. Idan kika ganni fuskata ce abu na ƙarshe da za ki gani wanda zai sada ki da kiyama. Stop it. You were telling me all those code terminologies or whatever they used to call it. I don't fucking care about them. Ni na girma ɗauri. Zuba. Aka ce ki zuba. Vagabond. Farin wata, farin wata, farin wata shakallo. Farin wata, farin wata. Wannan shine dalilin da yasa na bar gida. Ina so na wanke dan gata da sharrin da na yi masa. Na san na cutar da shi. Na san Allah bai zai bar ni ba. Shi yasa na zo nan saboda ina da yaƙinin zaki taimaka min. Domin na san a gida babu wanda zai tunanin ina nan.
babu kuma wanda zai neme ni. Ballanta ma a zo nema na. Don Allah don Annabi an cike wani abu akan wannan al'amari. Yanzu kina nufin halin da ɗan gata ya shiga? Ke ce Sila? Ihsan ba ƙaramin kuskure kika aikata ba fa. Wallahi hakkin sa na ji na tsane ki fiye da yadda ke tunani. Kin san ko waye ɗan gata a wurina? Waye shi a tare da ke? Wannan bai shafe ki ba. Sai dai ki sani kin zalunce shi. Kuma zan taimake shi ne ba dan ke ba ko kuma uwarki. Kawai zan taimake shi ne saboda ƙaunar da nake mishi. Yanzu dai tashi mu je ki wanka saboda na ga alamun kin wahala. Ya yi min gargaɗi tare da barazana mai razanarwa akan ɗan gata. Da farko na raina tun zan rasa, amma cikin lokaci ƙalilan na gane cewa shi ɗan daba ne mai 'yanci da kuma hatsari. Akwai abubuwan da na so na ji daga bakin shi, amma daman hakan ba ta samu ba. Ina so na taimake shi saboda ɗan uwana ne ya kawo shi wurina cike da yaƙinin zan taimake su. Sai ga shi hatsi da ne na tsaya cak tare da tambayoyin da ba da amsan su kuma babu wanda zai iya amsa su idan ba ɗan gata ba. Na fahimce ki. Kuma duk wanda zai iya wannan barazana tabbas a shirye yake. Sai dai mu barazanarsa ba za ta taɓa tsorata mu ba, kuma ba za ta firgita mu ba. Inda akan case ɗin nan ne za mu iya baki ƙoƙarinmu domin mu gano abin da ke ɓoye. Kin ji ko? Lamarin shi akwai firgitarwa kuma lamarin shi akwai razanarwa. Ban taɓa haɗuwa da wanda ya firgita ne cikin lokaci ƙanƙani ba irin Mikiya. Mikiya kika ce? Ƙwarai, Mikiya. Mikiya mai hangen nesa lallai a shirye yake, amma duk shirinsa bai kai namu ba. Babu irin kasa-kasai da bamu yi ba. Mun yi harka da 'yan siyasa, mun yi harka da waɗanda suka fi shi, saboda haka wannan ba abin tayar da hankali ba ne. Sai case ɗin ɗan daba shi zai tayar miki da hankali? Wannan ba ɗan daba ba ne, uban daba ne. Na fahimce ki kwantar da hankalinki, don na lura da cewar suna kirga dukkanin takunki. Ki baya-baya da lamarin. Barista Alamin. Yes, sir. Wannan kes ɗin na yi maka handilin ɗinsa. Ina son ka ci gaba da bincike a ƙarƙashin ƙasa har ka tattaro mana bayanan da muke bukata. Okay, sir. Yeah. Ga barista Alamin nan, ku tattauna da shi duk wani abin da ake bukata sai ki sanar da shi. Tabbas wannan kes ne babba. Jama'a da dama suna bibiyar wannan labarin na ɗan gata, kuma dukkan alamu akwai wani ɓoyayyen abin da ya kamata a ce an sani. Kamar me kenan? Dole tambayoyi ne da babu wanda zai iya amsa su sai ɗan gata da kansa. A yanzu a idon duniya, ɗan gata mai laifi ne. A zahirin gaskiya, ba zai taɓa zamowa mai laifi ba. Duba da yadda suka zo suka same ki, matsalar kawai ba su faɗa maki komai ba. Gaskiya ne magananki. Idan babu ƙanshin gaskiya a lamarin shi, me zai sa su rinka bibiyan shi? Sannan kuma me zai sa a rinka mishi barazana? Kuma me zai sanya a rinka ma waɗanda suke so su taimake shi barazana? Yallaɓai, ina ga sai mun sanya ido sosai a cikin wannan lamarin. Mun yi bincike da kyau. Farin wata, farin wata, farin wata shakallo, mai ɗaukaka goda Allah in haka ba laifi ba. Farin wata. Me wannan? Gaskiya abin da yake ya fara yawa. Idan kika ci gaba da lawa, wallahi wata ranar ki zai iya baci. Ya ku so ya su ringa zuwa suna ganin wuri duk kazanta. Akan me za su ringa zuwa wurin? Mikiya, ga mikiya, Malamai lafiya? ya danno.
mikiya ga mikiya ya danno. Mala lafiya? Jomi. Kwaskoro. Sa. Faranti. Ya hakuri da zafi ko? Mikiya Kai. mikiya Tanka. ya danno. Example. Mikiya. Fito mi magana. Mikiya ga mikiya ya danno. Kai. Mikiya. Ko ba ke ce Zainab ba? Ni ce. Kai. Idan ka sake shiga sabgar da babu ruwanka a kanta, ka sake ganin baka yi irin wannan hannayenta su ya zama ba nata ba. Zan yi miki wasu tambayoyi. Idan kika yi min ƙarya zan gane, ko da ban gane yanzu ba, wata rana zan gane. Kuma duk wanda ya min ƙarya kashe shi nake. Kina ji? Ina ji. Ina Ihsan take? Ihsan. Ihsan 'yar gidan janar. Wallahi na daɗe rabon da in ganta. Na gaya miki idan kika yi min ƙarya. Ko a makaranta mu uku ne. Na je gidansu ba a bari na shiga ba. Layinta da nake da shi. Na kira baya tafiya. Wallahi na daɗe rabon da in ganta. A makaranta ku uku kuke rayuwa. Ƙawayenta guda biyu ne. Na je gurin ɗayar. Idan abba ta gurin ta lalle tana gurin ki. A'a. Wallahi ba ta gurina. Ban san inda take ba. Sai dai bayan ni da ƙawata akwai wani saurayin ta Michael. Michael. Wane ne shi? A ina yake? Su waye iyayensa? Yana Malali, anguwan Shekara. Ba ɓoyayye ba ne, kowa ya san shi. Ko da ɓoyayye ne, suna na Mikiya. Ba a ɓoye wa Mikiya ko menene. Thanks for today. Don't expect me next time. Koma gurin aikin ki. Kai, ai sa'a ba ni na mare ka ba, da ni na mare ka da ta na kaka mu da paralysis. Nagode. Next time ka kiyaye. Nagode. Stop it. Koma ciki. Nagode. Malaba. Mikiya, mikiya. CCTV kamera. Kai. Ina ne gurin da ake rekodin ɗin abin da kuka watsa. Garo mana ne wani. Mikiya, mikiya. Zobe. Ya gida. Daure shi. Mikiya, mikiya, ga mikiya, ya danno. Mikiya mai hangen nesa. Daga ya dawo aiki baya fasa. Ko ka tsere ma ai ka kwafsa. Da gaskoro. Za. Oh, my leg. POV. Pop Cola. A raro oga na son wannan. Gaskoro. Mikiya, mikiya, ga mikiya, ya danno. Mikiya, mikiya, ga mikiya, ya danno. Mikiya, ga mikiya. Laisa. Ga mikiya. Barista Lela, wai ta ina za mu fara ne? A'a, ta ina za ka fara dai? I'm sorry to say, ba don bana cikin lamarin ba, sai da ina so in kiyaye bakinka da sakona a cikin lamarin.
Laila kenan. Wato bakin bindiga ya baki tsoro kenan. Ba za ka gane ba. Ba bakin bindigan ba ne ba ni tsoro. Me riƙon bindigan shine abin tsoro. Laila, ya kamata ki sanar da ni duk wani abu da kika sani game da wannan lamarin. To yanzu dai dan zo da ɗan uwan na gobe. Ko da kai wani abun da ya sani wanda shi ya kamata ya sanar da mu. Hakan yayi. Ba wani abu. Laila kenan. Farin wata, farin wata, farin wata. Na haɗu da duk wanda ya kamata a ci na haɗu da shi. Daga ciki hadda wata barista wacce take ƙoƙarin kare shi. Na koka da taurin kanta da dagiyarta sakamakon ta san doka, amma duk da haka na yi amfani da dokata na razana ta kuma ta tsorata. Na tabbatar da cewa babu wani wanda za ta ba wa labari cewa ta ma san inda ɗangata yake ko ta taɓa haɗuwa da shi. That's very good. Sai kuma me? Abokinsa na neme shi ban same shi ba, amma gobe da misalin karfe 3 ko minti 3 ba za a ƙara ba, lalle zai waɗo ko mata. A'a, to Isan ɗin fa? Isan ba ban ganta ba. Na bi duk wasu ƙawayenta ba ta gurin ɗaya daga ciki, sai dai a ƙarshe na samu wani result wanda a kansa zan shirya gado yanzu. What result? Tana da saurayi mai suna Michael. Michael? Saurayi kuma? Ihsan ɗin? Gaskiya a'a. Ba na tsammanin kayan bincike daidai saboda Ihsan fata da wani saurayi ba ta taɓa yin saurayi ba. Janar, ka tela mata. A aikina ban taɓa faɗar ƙarya ba. Ban taɓa yin bincike na gano result ɗin da ba daidai ba. Ba daban matarka ba ce, yanzu nan zan ajiye aikin nan gami da ja mata kunne. Lalle kar ta sake ƙoƙarin yi min katsalandan a harkata. Ki kula, ke kika ba shi aikin? A ci gaba da aikinka, ka je ka ci gaba da bincikenka. Na yarda da kai mikiya, ka je ka samu Michael, ka mishi hukuncin da zai sa shi shiru idan ya san wani abu akan wannan matsala. An gama. A'a, wai Ihsan ɗin fa? Ita ta fi muhimmanci a fara nema yanzu ba Michael ba. Ban ga Ihsan ba, amma har yanzu ina ci gaba da neman ta kuma lalle zan ganta. Ina ruwanki? Ya san aikinsa, zai tsara kuma abu daidai yadda ya ga ya dace. Babu ruwanki da wannan magana. Kamar yaya? Wani irin tsara aiki kuma? Me kake nufi, Alhaji? Everything is fair in love and war. Yana nufin ana iya yin komai a cikin yaƙi da soyayya. Abin da yake nufi a takaice shine na yi tunani a kanta, ko da ita Isan ɗin ce da kanta ta bayar da tsaiko, tashi ta bar duniya, ma'ana in kashe ta. Ka kashe ta? Alhaji kana jin abin da ya faɗa, ya kashe ta fa ya ce. A yanzu haka yaƙi. Kujerar Alhaji tana rawa, matsawar ita Isan ɗin ta buɗe baki ta yi magana. Kin ga ka dole in ɗinke mata bakin nata. Har yanzu baki zama menopause ba, za ki iya sake haihuwa. Girma ne. Allah shi ne mai girma. Bissalam. Good luck. All the best. Alhaji kana jin abin da yake faɗa, ƴarka ce fa Alhaji, ya za a yi ka ce ya kashe ta? Mama Isan kenan, ke kika ɗaure ma yarinyar nan gindi take abin da ta ga dama. To ni ba zan gafarta ma duk wanda zai gitta gabana ba, bari in gaya miki. You have to be very, very careful. Alhaji wannan ba daidai ba ne. Isan, she's a heartless daughter.
She don't know what brought me to this position.